maganan zanga-zanga babu gudu babu ja da baya, insha Allahu za mu fito zanga-zanga kwanmu da kwarkwatanmu domin nuna fushi da kuma rashin jin daɗin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Salamu alaikum ‘yan uwana mutanen arewacin Najeriya, barkamu da wannan lokaci. Adalla malamanmu da iyayenmu ga dukkanin girmamawa da Allah ku yi haƙuri da abubuwan da muke ƙoƙarin yi. Maganan zanga-zanga babu gudu babu ja da baya, insha Allahu za mu fito zanga-zanga kwanmu da kwarkwatanmu domin nuna fushi da kuma rashin jin daɗin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Tunda mun yi rubuce-rubuce, mun yi ƙorafe-ƙorafe, amma abin ya kasa kawo ƙarshe. To ya zama dole za mu fito za mu yi zanga-zanga ta lumana, ba zanga-zangan tashin hankali ba. A dalilin da ya sa ma muka yi dile ba mu fito da wuri ba, mun duba mun gani ne dole sai mun tsara abin yadda ya dace, ta yadda ba za mu samu ɓata gari da za su shigo ciki domin su zo su yi ɓarna ko su yi sace-sace ko su tada hankulan al'umma ba. A'a, wannan ba shi bane tunaninmu. Dole ne sai mun ɗauki matakai da za su kare duk waɗannan abubuwan. Yadda za mu gudanar da zanga-zangar shi ne za mu gudanar da shi a jihohin arewacin Najeriya a lokaci guda, insha Allah. Muna tsara yadda za mu yi shi a lokaci guda, ya kuma jawo hankalin duniya gabaki ɗaya. In Allah yarda, bayan mun yi wannan za mu zo kuma mu tattara gaba ɗaya kwanmu da kwarkwatanmu daga jihohin arewacin Najeriya mu tafi zuwa Abuja, inda za mu tafi da katifunmu da garin kwakinmu da ruwanmu. Kowa zai haƙura mu yanke kamar wata guda mu je mu tare a cikin garin Abuja, sai mun ga yadda abubuwan suka kasance. Insha Allah, in dai muka yi wannan to komai zai zo ƙarshe. Duk waɗanda ya kamata a ce sun ɗauki mataki a waɗannan abubuwan da yake faruwa na tsadar rayuwa da gurɓatacciyar gwamnati da kuma kisa da kidnapping da muke fama da shi a Najeriya baki ɗaya, in Allah yarda zai zo ƙarshe idan muka bi wannan tsarin, insha Allah. Zanga-zanga babu gudu ba ja da baya, amma zanga-zangan lumana, ba na sace-sace ba, ba na doke-doke ba, ba na ƙone-ƙonen kayan al'umma ba. Allah ya samu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan azzalumar gwamnatin. Kai, Tinubu must go.